Muna da abokai da yawa waɗanda muka amfana da su sosai a yanar gizo ko wataƙila a rayuwa ta gaske. Ku lura na ce akan yanar gizo da kuma rayuwa ta gaske, saboda yanar gizo ba lallai ta zama rayuwar gaske ba, ya kamata ku san wannan. 'Yan mintuna kaɗan da suka gabata na samu saƙo daga wata 'yar uwata, ina nufin ƙanwata, uwa ɗaya uba ɗaya. Ta ce akwai sanda za a zo, dole in fayyace insha Allah. Ta ce da ni wani abu ne kawai, wataƙila wasunku sun riga sun lura. Wani lokaci zai zo inda YouTube, Facebook da Twitter za su haɗa kai su ƙirƙiri wani babban shafi guda ɗaya da mutane za su ke ɓata lokacinsu a kai, wani waje mara amfani. Kuma kun san me za a kira shi? You tweet face. Allahu Akbar. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Ba ma so mu kasance daga cikin waɗancan. Batun da nake yi shi ne, muna da haƙƙi har ma ga wanda muke mu'amala da su ta yanar gizo. Me kuka amfane su da shi a rayuwarsu ta ɓangaren addini ko kuma wani ilimi na daban da sauransu? Ko kuma na ce kun sa sun canza hali akan yadda suke a da kafin ku san su? Me kuka yi? Amma kan ka cimma wannan akwai buƙatar ka fara daidaita taka rayuwar kai ma. Idan ka duba halayyar wasu, ba wai ka yi zaman dirshe kana kallon su nake nufi ba, amma wani lokaci yana da amfani mu kalli yadda mutane ke mu'amala. Ba sa faɗar wani abu mai amfani ko mai muhimmanci. Duk hirarsu da mutane fiye da shekara 1 ko 2 babu wani abu da suka faɗa mai amfani. Ta yaya suka amfana da kai? Wallahi za a tambaye ka. A ranar kiyama za a tambaye ka, yaya alaƙar ku da wane da kuma wane? Mutum mai hankali kaɗai ke iya ganewa mecece amfanarwa, kuma wani nauyi ne a kansa na isar da sakonni a duk sanda ya samu dama.